Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 435, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatuttukan baya mun leƙa mun kuma ga fafatawa Amina da raunin da ta samu da kuma nasarar da ta yi, sai dai a ƙarshe Darwin Oruru ya fito, kuma dai a bayyane yake cewa Darwin Oruru yana saman Wali Oruru, wataƙila ma wannan mutumin mai suna Darwin shi ne shugaban tasu'ar da suke ƙarƙashin wancan babba. Ko ma dai ya fafatawa za ta kaya, babu alamun tsoro a kan fuskar Amina, kuma har yanzu da Ikengan da shi shugaban tawagar Oruru babu wanda ya motsa ya yi ƙoƙarin kare ɗan uwansa. Idan muka leƙa cikin garin Shedeniza kuwa, tafiya mai nisan gaske daga inda su Ikenga suke a yanzu, za mu tarar cewa garin gabaki ɗayansa girgiza yake yi. A lokuta da dama za ka hango haske, kai ka ce wata rana ce ta bayyana ta musamman ta haskake ko'ina a cikin garin. Wasu lokutan musamman mutanen da gidajensu ba su da nisa da katangar ta Shedeniza, za ka samu cewa tagogi suna fashewa. A halin yanzu dukkanin mutanen da suke cikin garin sun fuskanci cewa fa gagarumin yaƙi ne yake faruwa a kusa da su, sai dai kuma babu wanda yake da ƙwarin gwiwar ƙarasawa inda wannan fafatawa take. To a yanda Hidaya take can tana ta ƙoƙarin fasawa ta cikin katangar ta lalubo Airuma ta kuma aika ta lahira, wanda dai dama dai abin da ya kawo su kenan. A daidai wannan lokacin Auwalu Laisi ne yake zaune yana yamutse fuska. A ɓangaren damansa Inara ne, sai kuma Najjananu, wanda dukkaninsu su ma fuskokinsu a haɗe suke suna lissafe-lissafe. A ɓangaren na hagu kuwa a zaune ɗaya daga cikin magada Wilberforce ne guda 10, wato Animal Laisi. Su kaɗai ne a cikin babban ɗakin. Bayan ɗan lokaci Auwalu Laisi ya ja dogon numfashi, ya kuma ajiye takardar da take hannunsa. Cikin ƙasa da awa 10 za su ƙaraso. Abin da dai Terrible Factor ya faɗa kenan, kuma ina da tabbacin hakan za ta faru idan dai ba wani al'amuran ne suka faru tafiyar lokaci ta ƙara canjawa ba. Saboda haka ɗaya daga cikin manya 9 matakin Kuyuru Sa'ai za su taho da rundunarsu ta tasu'a su kawo mana hari har cikin nan garin, inda Animal Laisi yana magana, muryarsa akwai alamu na damuwa, wataƙila ma ka ji kamar muryar tana rawa, to amma kuma fuskarsa murmushi ne mai ɗauke da alamu na marmarin yaƙi. Kana gani ka san cewa ko kaɗan fa babu tsoro a tattare da wannan mutumi. Najjananu wanda yake gefe kawai girgiza kai yayi, ya fuskanci cewa Animal Laisi yaƙi yake so. Najjananu kawai ƙara girgiza kai yayi. Yara masu tasowa ko kaɗan ba sa kula da rayuwarsu. Idan ba haka ba, ya za a yi ana baka labari cewa tasu'areras guda 9 da wani mutumin matakin Kuyuru Sa'ai ko ma sama da shi za su zo, amma kai annashuwa kake ƙarawa. A dukkanin cikin magada Wilberforce, Animal Laisi shi ne mutum mafi ƙanƙanta ta fannin shekaru. Najjananu yana ji a cikin ransa cewa akwai matuƙar yiwuwar Inara ma duk da yarintarsa ya riga ya girma Animal Laisi, duk da yake ba shi da tabbas kuma ya san yin tambaya akan irin haka wataƙila tambaya ce da ba lallai Animal Laisin ya ji daɗinta ba. To amma dai a halin yanzu baya amanna da wannan marmarin yaƙi. Abin da ya kamata mu duba a nan shi ne ba wai su waye za su zo ko kuma yaƙin da za a yi ba. Ni abin da nake gani mutanen nan su 10 ne za su zo aƙalla, wataƙila ma sun fi haka. A ce kowa a cikinmu zai iya kula da guda 1, mu 3 ne fa a nan. Idan ka haɗa da Hidayanmu, ta yaya kuke tunanin za mu iya fuskantar su? A halin yanzu kuma daga wannan saƙon da shugaba Terrible Factor ya turo, ba na ganin akwai wani wanda zai kawo mana ɗauki. Ya fa mana bayani cewa ba mutum ɗaya ba ne ba, akwai wani wanda aka tura
zai fuskanci Ikenga, akwai wanda aka tura zai fuskanci sarkin sarki. Wa kuke gani za a turo mana wanda zai kawo mana ɗauki? Waye ma ya san halin da ake ciki yanzu a doron ƙasa ta farko? Tun a lokacin da muka fito tuni rundunar Ururu sun kai hari. Kuna tunanin za su kai hari doron ƙasa ta farko ba tare da ɗaya daga cikin matakin ku yi risa'ai ba? Daɗin daɗawa, duk ba ma wannan bane ba abinci. Wannan fafatawar da shugaba Tarutul Fakta ya bayyana mana za ta faru nan da kwana 6 da 'yan awanni. Ururu za su fito da mutum guda ɗaya a cikinsu mafi ƙarfi da zai fafata da mutumin da babban sarki Taidara zai wakilta. Dukkanin wanda ya yi nasara shi ne zai ci gaba da zama a doron ƙasa ta farko, wanda aka yi nasara a kansa zai tattare kayansa ya tafi. To amma da ni da ku na tabbatar mun fahimci cewa kafin ma lokacin da wannan kwana 6 za su ƙare akwai matuƙar yiwuwar tuni gaskiya ta bayyana, wanda zai nasara a yaƙin nan ya riga ya bayyana daga mutanen da yanzu Ururu suke sakkowa. Kuna tunanin za ma su bari ne sai kwana 7 ya cika? Har yanzu dai Inara da Awwalu Laisi ba su ce komai ba. A wannan lokaci Awwalu Laisi ya numfasa ya ɗan rintsa ido, kafin da ya buɗe idonsa ya ce, ina ganin tuni rundunar mutumin da yake niyyar ya kawo mana hari sun ƙaraso. Da ɗaya daga cikinsu na fafata mai suna Caraba Ururu, kuma wannan mutum shi ne mafi ƙarfi a dukkanin tasu'a da suke ƙarƙashinsa. Ina kyautata zaton ba shi kaɗai ba ne ba ya zo. Idan ma shi kaɗai ɗin ne, dawowarsa gabaki ɗaya ba za ta yi wahala ba. Saboda haka dai zai ma fi kyau idan muka ɗauka za su zo su ƙaraso nan inda muke cikin awa 5. Dukkanin wani shiri da za mu yi sai dai mu yi shi cikin wannan awa 5 ɗin. Ko da Awwalu Laisi ya faɗa haka sai dukkaninsu suka gyaɗa kai. Sun fuskanci cewa a kullum idan ka lissafa cewa maƙiyinka zai ƙaraso ya kawo maka hari a awa 10, to gwanda kai shirin na cewa zai zo a awa 5. Idan bai zo awa 5 ɗin ba, ragowar awannin sai ka yi amfani da su ka ƙara shiri. Amma idan ka lissafa zai zo awa 10 kuma ka ci gaba da shirin awa 10 ya zuwa awa 5, to zai zo ya tarar da kai ba a shirye ba. Aika ka lahira ba zai yi wahala ba. Wannan dabara ce ta yaƙi wadda dukkanin wanda ya taɓa riƙe takobi ya san ta. Awwalu Laisi ya ƙara jan numfashi. Za ka iya cewa ba wannan ne abin da ya fi jan hankalinsa ba. Ni abin da nake gani, in ji Awwalu, na farko gidan Ururu shirinsa a wannan kwana 6 masu zuwa shi ne su kashe dukkanin wani babba wanda zai iya tsayawa a gabansu kafin kwana 6 ta ƙare. Hakan ne ya sa suka turo mutum ɗaya, wataƙila shirinsu shi ne su kashe Hidaya, sannan su kashe ni, kuma da muke tare su kashe ku. Sannan kuma idan sun kashe Ikenga sun kashe sarkin sarki, wa kuke tunani ya rage daga cikin manya na gidan Wilberforce wanda za su iya fuskantar manyansu? Idan ka ɗauki Abidjan, ka ɗauki Janar Burjan, ka ɗauki babban sarki Taidara da Tarutul Fakta, za ka ga kusan babu wani wanda ya rage a cikin rundunarmu wanda zai iya tsayawa ya yi musayar hare-hare da mutumin da yake matakin ku yi risa'ai. Ina ganin shirin Ururu a bayyane yake. Suna so kafin ma waccan fafatawa da za a yi su kashe dukkanin wani wanda yake wannan mataki a gidan Wilberforce. Ka ga idan suka yi hakan, ko ma ta yaya yaƙin zai kasance, suna da ƙarfin da za su karya daular Wilberforce cikin sauƙi. Mutum ɗaya matakin ku yi risa'ai, mutum ne wanda gabaki ɗaya dukkanin rundunar da muke da su ba za su iya tsayawa a gabansa ba, wataƙila kallonsa ma ba za su iya yi ba. Dole idan aka fito filin daga muna buƙatar wani mutum ma'aboci izza da zai iya tare wannan mutane. Idan ba haka ba kuwa za a yi nasara a kanmu kafin ma a fara yaƙin. Awwalu Laisi yana magana yana rintsa ido yana kuma kallon tagar da take kallonsa. Za ka iya cewa maganganu ne na lissafin yaƙi da yake yi a zuci suka fito fili. A wannan lokaci sai Inara ya katse shi da tambaya, idan wannan shi ne shirin
ururu. To mu menene shirinmu? Dole dai ya kamata akwai abin da muke so mu cimma a cikin wannan kwana 6. Na tabbatar tarifi akwai shirinsa, wataƙila idan da mun san menene wannan shiri akwai gudunmawar da za mu iya bayarwa. Yanzu Inara a cikin ransa babu abin da yake so banda dai ya koma kusa da malaminsa babba Tariful Factor domin dai ya ci gaba da kwasar ilimi. Kasancewa an tura shi, shi ne mai kula da dukkanin ruwa na bango da yake doron ƙasashen ƙasa, ya jima bai ga idanun malamin nasa ba. A halin yanzu da a ce zai kira shi, da tabbas cikin farin ciki da murna zai yi amfani da mafi saurin tafiyarsa ya ƙarasa inda shugaban nasa yake domin dai ya ci gaba da taya shi yaƙi. Ina ganin shirin Tariful Factor shi ma a bayyane yake, domin dai a wannan takardar kun gani ya gaya mana cewa ya tafi sashen Equatorial. Na farko hakan zai nuna mana cewa ba fa zai zo inda muke ba, kada ma mu yi tunanin zai kawo mana ɗauki. Na biyu kuma dukkaninmu mun riga mun san cewa Tariful Factor a halin yanzu hankalinsa yana kan mallakar gaskiyarsa ta uku. Bayani ne ba ɓoyayye ba, wataƙila ta maƙiyanmu Ururu sun san da wannan. Ni na gani a cikin kwana 6 nan wannan shi ne abin da shugaba Tariful Factor ya sa a gaba. Ina ganin daga lokacin da ya mallaki gaskiya ta uku, shi kaɗai zai iya fuskantar manyan Ururu sama da guda 2. A wannan lokaci zai zamanto cewa damar da Ururu suke da ita ta yawa zai zama babu ita. Da gaskiya guda 3 ba abin mamaki ba ne ba idan shi kaɗai Tariful Factor ya zama mana nasara. Ina rage da kai, saboda haka dai su Ururu lissafinsa a wannan kwana 6 shi ne duk su kashe mu. Duk wani babban ma'aboci izza da zai iya taimakar shugaba Tariful Factor za su kashe shi. Shi kuma Tariful Factor shirinsa shi ne ya mallaki gaskiya ta 3. Awalilai sai gyaɗa kai, haka ne, kuma ba ma wannan kaɗai ba. Ina ganin cewa kowane ɓangare zai yi ƙoƙarin ya hana ɗaya aiwatar da wannan abu a kwana 6. Waye zai nasara, wa za a ci galaba a kansa, lokaci ne kawai zai nuna. Amma na tabbatar da cewa Ururu za su yi amfani da dukkanin ƙarfinsu a sashen Equatorial wajen ganin cewa Tariful Factor bai samu wannan gaskiya ta 3 ba. Mu kuma yanzu a nan ya rage namu mu yi dukkanin wata mai yiwuwa wajen ganin cewa Ururu ba su samu nasara a kanmu ba, domin kuwa ta haka ne kaɗai za mu iya taimakon gidan Wilberforce da Tariful Factor. Mu karya shirin da Ururu suke yi, ya zamanto cewa maimakon fitowa da suka yi za su ɗauki rai, su mu ɗauki nasu. Tuni na kashe Jaraba Ururu wanda na gaya muku mun fafata da shi a cikin katangar Shedeniza, duk kuwa da taimakon da katangar ta masa. Ina ganin cewa duk da sun fi mu yawa, idan dai muka haɗe kai muka kuma saka tarko waje-waje a cikin wannan gari, ba za su ci galaba a kanmu cikin sauƙi ba. Ba abin mamaki ba ne ba ma idan mun ɗauki ran da dama daga cikinsu kafin ma su ankare. Yanzu dai abu na farko da nake so mu fara yi shi ne mu sanar da Hidaya halin da ake ciki, don dole ta dakata da waccan fafatawa da take yi da katangar Shedeniza. Ba fafatawa ba ce ba wadda a yanzu za mu iya yin ta. Ko da mun kashe Airuma a yanzu ko kaɗan, hakan ba zai zamanto yana da wani babban canji ba a cikin wannan kwana 6 da za su zo. Kashe Airuma zai iya jira. Ko da Awwalin ya fito da wannan bayani sai dukkanin suka gyaɗa kai. Suna da cikakken masaniyar cewa Hidaya ita ce mafi ƙarfin izza da suke da ita a wajen. Akwai matuƙar yiwuwar za ma ta iya ɗan ɗara matakin Awwalin idan ma dai bata ɗara ba, izzarsu za ta zo ɗaya. Saboda haka su biyun su ne mafi girma da suke da su. Idan Hidaya ta je ta samu wani rauni a yayin wancan musayar wuta da suke yi da katangar Shedeniza, to fa tabbas ba su da wani buri na yin nasara. Waye a cikinsu zai riƙe babban da zai zo, waye kuma zai fuskanci ragowar tasuwa? Babu. Maganar ka haka take. To amma wane ne a cikinmu zai je ya taho da Hidaya? Kun san halinta, kuna ganin yanzu
idan muka je muka ce mata ta tsaya da fafata wannan da take yi za ta tsaya, ko kuma kuna ganin za ta haƙura ta ajiye kashe Airuma a gefe, ta wace hanya ma za mu isar mata da saƙo cewa Ahmad ya turo wata magana? A wannan karon Najinani ne ya magana, kai ka ce duk cikinsu ya fi kowa fuskantar halin Hidaya. Ko da suka ji haka sai su ma duk suka gyaɗa kai. Babban matsala ita ce ƙarasawa wajen da Hidayan take. Kafin ma su zauna a cikin wannan ɗaki sun yi ƙoƙarin matsawa kusa, sun kuma hango wajen yanayin yadda yake balbali da ambaliya da wuta, kai ka ce wata girgizar ƙasa ake yi, narkakken dutse yana fitowa. Ba ma ba alamun Hidaya ba ma a hango ta. Haka na katangar Shedinizan ita ma ta ɓace. Musaya wuta ce ake yi, ba ma tare da za ka ga daga ina take fitowa ba. Saboda haka yanzu su ma samu su ƙarasa wajen da Hidayan take. Daɗin daɗa idan sun ƙarasa ta yaya za su samu su sanar da ita saƙon da Ahmad ya turo. Dole dai haka za mu yi. Haka za mu shiga cikin wajen. Ko ma ta yaya ne muna buƙatar Hidaya maza ta dakata da waccan fafatawa, ta kuma zo ta dawo da ƙarfin izzarta, sannan kuma muna buƙatar lokaci da za mu yi shirye-shirye. Ni ina da shawara, in ji Inara. Ko ma wani hali take ciki na yaƙi, dole tana sane da dukkanin wani canji na izza da yake faruwa a kewayenta. Zarar muka matsa, kawai ɗan uwa nan Najinani shi za mu tura, ya je ya riƙe ta, in ma ta ƙi ya ɗauko ta a kafaɗa, ya maza ya gudo da ita. Don akwai matuƙar yiwuwar idan muka ce za mu tsaya tattaunawa da ita ba ma za ta saurare mu ba. Ko da wannan kalamai suka fito daga bakin Inara, sai kowa ya buɗe baki, kafin da a hankali su juya da kansu su kuma ƙura wa Najinani ido. Najinani tun ma kafin Inara ya ƙarasa cije haƙora yake yi kawai yana fushi. Ya daka wa saurayin da yake gefensa harara. So kake ka ga bayana kenan? Idan ba so kake ka ga bayana ba, kana tunanin zan shiga ta tsaya tana kallo na in ɗauko ta a kafaɗa? Idan haka ta faru akwai matuƙar yiwuwar ni zan fara ƙarasawa lahira ba Ururu ba. Kai me zai hana ba za ka je ka ɗauko ta a kafaɗa ba? Najinani yana magana bakinsa yana kumfa. Sai dai kuma har yanzu Inara ba shi da niyyar janyewa, ko murmushi baya yi. Saɓanin Awwalul Laisi wanda tuntuni dariya take nema ta ƙwace masa. A cikin ransa yana ta hango an ɗauko Hidaya a kafaɗa, wani abu wanda lokaci ne na farko da zai faru a tarihi. Inara ya buɗe baki ya ƙara cewa, ba haka ba ne ɗan uwa, abin da nake so in ce shi ne akwai soyayya a tsakaninku da Hidaya. Kai kaɗai ne za ka iya wannan aiki. Ina mai tabbatar maka da cewa ko ni ko Animal Laisi ko Awwalul Laisi, kanmu ne zai fara zuwa ƙasa kafin ma mu taɓa ta. To amma kai akwai tsohuwar soyayya ta shekara da shekaru a tsakaninku, ba za ta iya cutar da kai ba. Ina mai tabbatar maka. Me zai hana ba za mu gwada ba? Ko kuma idan ma baka yadda ba, mu je daga nesa mu fara ƙwala mata kira. Idan ta ji ta dakata da fafatawa shi ke, in ba ta dakata ba sai ka tafi a hankali ta baya, amma tare da ta jiyo ka ba, ka samu ka janye ta. Domin fa idan ba haka ba akwai matuƙar yiwuwa har zuwa lokacin da Ururun za su ƙaraso, ba ma za mu samu damar raba ta da katangar Shedinizan ba, balantana ta zauna ta nutsu ta fuskanci me muke cewa. Awwalul Laisi kawai numfashi ya ajiye a hankali, ya kuma girgiza kai. Za ka iya cewa akwai ɗan alamun hankali a cikin maganar Inara, duk da yake cewa yana ji a ransa kawai tsokanan Najinani yake yi. To amma kuma magana ce ta cewa tabbas wannan magana da Inara yake yi kawai mafarki ne, babu yadda za a yi Najinani ya iya yin wannan aiki. Mu je mu gwada, in ji Awwalul Laisi. Duk da yake cewa abin da yake tunani shi ne hakan ba zai yiwu ba, amma dai ya san ko ma wani shiri suka yi dole dai suna buƙatar su ƙarasa filin dagar. Ta haka ne kaɗai za su san wace hanya za su yi amfani da ita mafi dacewa.
A wannan lokaci kawai sai fuskar Najina ta canja, da fushi ne akan fuskar to amma a sannu a hankali ta fara juyawa zuwa kalar tausayi. Yana kallon Awwalu Laisi da kallo mai cike da roƙo. Tabbas wannan aiki shi ne aiki mafi wahala da aka taɓa ba shi a duniya. Awwalu Laisi ya kamar bai gani ba, ya kuma nufi bakin ƙofa. Shi ko Animal Laisi kawai takobinsa yake shafawa yana ɗan murmushi. A cikin ransa cewa yake yi wataƙila dama ta samu da zai ɗan fafata da Hidaya ya ji kaifin takobinta. Ga dukkan alamu wannan yaro babu abin da yake jin tsoro. A yanda kowa a cikinsu yake ƙoƙarin janyewa, shi kuwa kawai tunani yake ya za a yi ya gwada kaifin takobinsa. Mu haɗu a karatu na gaba.